taba ka kana sane ko ya taba jikinka kana sane ko ka gan shi a bigire kana sane baya halatta ka yi sallah a ciki. To shi ne abinda muka karanta har muka zo muka kai inda muka ajiye maganan da muke yi a wancan sati. Wa zai iya yi tazkir a ina muke? Ina taba mun ajiye shi bisa kan 17 wa zaga burishin wa huwa maktanafal kasabatu min aljanibaini ko sai sa yau mun tashi ma hukumul jimadi wa labanil adamiyyi wa fadlatul mubahi wa mararatuhu wal qalas wal qai'u wal misku wal khamru wa rimadun najisi wa dukhanuhu والدم الذي لم يصفح. ina fata yau wurin za mu tashi ko? To muna yi ma Allah godiya, salati ya tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina jaddada tunasar da kaina da tunasar da ku da daluran ikhlasi a cikin wannan karatu ya zamo abu ne da za mu koya saboda Allah, saboda mu yi amfani mu amfanar. Da yawan salati da istighfari sababi ne da ke bude kwakwalwa da kuma kawo fahimta da nisatan sabo babba da kankani matukan mutum ya iya yin haka. A cikin maganan da muka fara da shi wancan sati na ce akwai wasu ka'idodi wanda zai taimake mu gyara wasali ko da littafi ba wasali. Na fara na faɗi ababa guda 4. ina son daya daga cikinku ya gaya mini wayannan ababa 4 nan wani abu da wani abu da wani abu na fada saboda na ce a haddace ne. Wa zai gaya mini wannan? jaza jazakallahu khairan. wannan ya nuna cewa malamin ya gane cewa na play trick ne, ya gane cewa 3 na fadi amma na ce 4 na expect ya kara guda. Allah ya saka maka da alheri. Masha Allah, da fatan abin yana tafiya kenan a haka. In Allah ya taimake mu zai iya yassare mana ababa da yawa in Allah ya so. Wato ababa guda 3 ne muka ce shine lugar larabci ke magana a ciki, shine suna da fi'ili da harafi. Allah ya saka mu malam. Zan kara guda yau to amma yana da dan yawa kadan, shi sa na yi shi a takaice ne da yake karatun halishe satin nan ba laifi idan mun dan kara su da yawa a iya dai, domin wanga karatu ne da yana son a haddace shi, sai sa yin shi da sauri bai bukatan, bai da wani fa'ida. In ka kwashi da yawa sai ka zo ka manta su, bai da wani fa'ida. Saboda shi komin kadan da muke yin shi in dai ana kiyaye su yana zama, to yana da alheri kwarai da gaske. Illa zan ba ku wani dariya kadan. Wannan karatu na koyon ka'idan gyara wasali wanda aka san shi da suna ilmin nahawu, idan mutum ka fara shi in the beginning za ka tabbatar da shi a cikin komi. Ka zo ka ga abu daidai don karatunka bai kai wurin ba, kai kana ganin kuskure ne saboda baka kai wannan wurin ba. To shi yasa mun rika tabbaka shi gwargwadon abin da muka fahimci har mu zo mu je wurin lokacin da Malam Ahmad zai sa mana karatun ya rika fayyace shi. In ya kai sai ka ga muna da basic information, ka gani mun iya mun samu abin yayi easy. Lokacin da muke karatun hadda na haddace suratul azab,
karkashin fadin Allah da ya ce wala kadibtuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida. Wala kadibtuliyal mu'minun, to lokacin an riga an koya mana cewa maf'ulun bihi duka mansubun ne, duk abinda aiki ya fadi kan shi fataha za ka yi mishi. To fataha kuma shi nasba ba dole shi kaga wasali bisa shi ne ya zama nasba ko fataha ba. Ana yin fataha da ya'un, ana yin jarra da ya'un, sa'an nan kuma ana yin rafa'a kuma da wa'un, ana yin rafa'a da alif idan ya zama musanna. Karatu ne da duka sannu mun zo mu shiga ciki. Sai yasa lokacin da nake kallon karatun Kur'ani nake koyon haddan, na haddace shi yadda yake rubuce daidai. Amma yayin da na zo na fara koyon ilimin nahawu da irabi, sai na zo na karanta shi ma daidai yadda yake cikin Kur'ani, sai nahawu na ce min mistake ne, sai in gyara. Saboda ni na riga na san kamar maf'ulin bihi mansubun ne, sai sa wala kadibtuliyal mu'minuna, sai in koma kuma ce mu'minina. Amma lokacin ni bai fahimci kamar ashe in an je gaba akwai wani abin da ake kiran shi mabnu'in lil majhul ba. Sai sa idan ya zama mabni'in lil majhul, sai ya zama naibul fa'il bai zama maf'ulun bihi, sai sa shi ma rafa'a ne. Sai na zo na ɗauki Kur'ani shi in ga abin nan damma ne, amma na zo ina karatu ina karanta shi da damma, shi nahawu na ya ce mini a ba haka bane, shi in komo wannan ni gyaran na shi shine batan. Tukun lokacin da karatu ya zo ya gai kamar a zo akwai ka zo in ka karanta mabniyin lil majhul, abinda ke bayan shi ba sunan shi maf'ulun bihi ba, sunan shi naibul fa'il, shi ma marfu'i ne. Kaga wanga abin ga ya bi ni har yanzu. Wanga abin ga in the beginning na ya bi ni har yanzu. Duk lokacin da na kai suratul azab na kai wurin sai na tuna, wani lokaci ma sai abin ya min dardar, sai ya fashe, sai ga na fashe da dariya. To yana da muhimmanci kwarai da gaske musan kaman bidaya ne, in the beginning ne. Idan aka kabo maganganun da ke ciki duka gaba ɗaya lokaci guda for the beginning aka faɗi, ya dauke kwakwalwan mutum, yana da wuya ya iya kama. Kuma ilimi ne da shi haddace shi za ka yi, domin karantawa za ka yi ko ina ka gani ya kamata ka san hukunci. Yasa in ba shi cikin kanka ba za ka iya gane hukuncin ba. To Allah ya saka muku da alheri, ya yassare mana. Abinda zan kara yau ne shine wancan mun ce suna ne da fi'ili da kuma harafi. To suna yana da alama da ake gane shi. Akwai alamomin da in ka gani ka gane abin ga suna ne. Amma ba suna kawai ke da wannan alama ba, wayan su ba na da wannan, amma wannan daga cikin alamomin da ke gane, in ka gani ka gane suna ne. Sannan suna na kin suna nan kuma ka'ida su kuma mun zo mu kai wurin. Amma yau abinda za mu yi shine alaman da in ka gani ka gane abu kaza suna ne. Shine farko za ka gan shi da wasalin kasra. Amma a ilimin nahu ba a cewa kasra, ana cewa jarri ko hafdi. Ina son ku kiyaye wannan kalma. Kai ka ce hafd ko ka ce jarri. Shine wasalin kasa. Alama ɗaya ne da ke nuna cewa abin ga suna ne. Na biyu tanwin, damma, taini ko fat'ataini ko kasrataini yana ba da alaman cewa abin ga suna ne. Na uku dukhulul alif wallam, kaga sentence ya fara da alif wallam, to yana baka alaman cewa wanga abu suna ne. Sai sa wayannan alamomi guda uku kenan. Zaka ga wasalin kasa, alaman cewa wannan abin ga sentence ga da kake gani da ka ganshi da wasalin kasa suna ne. Na biyu in ka ga damma guda biyu ko fataha biyu ko kasra biyu a karkashin shi, to alama ce suna ne. Na uku in ka ga alif wallam ya shige shi, to alama suna ne. To na fudu shine idan harfu jarri ya gabace shi kuma yayi daidai.
to harful jarri ko harful hafdi ana fadin bin duka. Yau nan ga zan saya wasalin kasa ko kuma tanwin ko alif wallam ya fara da wannan sentence ko kuma harful jarri ya riga sa ya zama kuma ya shige mishi ya yi daidai. Wannan yau fudu na fadi, sai sa next week na ce ina fata wannan ya yi wadiyan za a iya kama wa'annan. Allah kai mu sabon sati, to su wani harafi ne ake kiransu harful jarri, to su kuma idan muka kiyaye su zai taimaka mana kwarai, za ka rage babban hanya a cikin gyara wasali kiyaye wannan abu kurun insha Allah. To Allah ya saka muku da alheri. To za mu koma mu yi karatunmu. Ina fatan maganar da na faɗi yayi wadiyan za a iya kamawa, ba shi mu repeat ba ko insha Allah. To mun saya yanzu za mu tashi bisa kan su'al, shine tambaya, ma hukumul jimadi, menene hukuncin abin da yake sandararre? A lugar larabci aka ce abu jimad shine abin da bai da rai yana motsi, shi suke kira jimad, kamar bango, dusi, itace, ganye da abin da ke kama da wannan. Amma abin da ke da rai a jikin shi yana motsi, idan aka buga abin ya mutu ya daina motsi, to shi ba jimad ba ne. To malam na tambaya, menene hukuncin duk wani abu da yake sandararre idan ya taba ka ko yana jikinka ko yana tare da kai? Walabanil adamiyyi, da kuma nono na mace, ‘yar Adam, tunda mata kawai ke yin nono, sai mu fassara shi zuwa ga mata. Labanul adamiyyi, nonon dan Adam, wani abu ne hukuncin shi? Wa fadlatul mubahi, menene hukuncin abin da ke fita na fusari ko bayan gari na dabban da aka halatta maka kaci? Kalman alfadla a nan shine fusari ko bayan gari, almubahi shine dabban da aka halatta maka kaci, menene hukuncin kashinsu? Wa mararatuhu, menene hukuncin madaci na dabbobin da aka halatta maka cinsu? Wal qalas, menene hukuncin ruwa ko yawun da ke taso ma mutum yayin da ya koshi kwarai, ya yi gyasa ko kuma ya yi wani motsi, sai ya ga abin ya taso mai, wani lokaci in mai ma ne har an ci shi ma yana iya fitowa. Wannan abu shi ake kira kalas. Idan ya fito ba tare da abinci ba, to shine kalas. Amma in ya fito da abinci shine alqai'u, shine amai. Yasa wanda ke fitowa da ruwan nan shi ake kira kalas. Idan ya fito, menene hukuncinsa bayan ya shiga ciki? Wal qai'u, menene hukuncin amai bayan mutum ya ci abinci sai kuma ya fidda shi, me hukuncin shi? Wal misku, menene hukuncin raretin barewa? Ainihin kalman almisk ana amfani da shi sunan tulare, amma a originalin shi na language ba tulare ba ne. Kun san barewa yana da wani abu guda biyu a wuyan shi haka da yake lilo. Wayansu akuyoyi ma suna da shi, irin dogayen ragunan nan ma suna da shi. Kun lura ko? To na barewa jini ne ke kwance a cikin wannan fatan nan sandararre. Idan an yanke shi aka hajiye shi ya bushe, da ka zo ka saga fatan, wani kamshi yake yi malam, ba da wasa ba. To ainihi shine almisk. Shi yasa hukuncin wannan malam ke tambaya, idan yana tare da kai ko za ka yi mu'amala da shi suke doka su kara a cikin tularen shi, yana bari tulare na da kamshi kwarai. To shine almisk a fukahawu idan suna magana a irin wannan wurin. Ba zallan tulare irin wanda za ka sai kasuwa ka shafa ba. Wannan abu ina son ku yi ta kula yayin da muke fassara wa'annan kalmomi. Wal khamr, da kuma nannagaggen inabi.
inabi idan aka ajiye shi aka tase shi aka mase ya zama ruwa, to shi ake kira hamar, sawa'an yana sa buguwa ko bai sa buguwa, a sunan shi a larabce sunan shi hamar. To amma aka masa inabi ya zama ruwa aka bar shi ajiye, in ya kai wani lokaci she alcoholic da ke ciki ya taso ya yi karfi, in mutum ya sha sai ya bugu, to sai ya rinjaya da sunan duk wani abin maye ana kiran shi alhamur alhamur. Amma in ka ji hamur duka shine inabi da aka mase ya zama ruwa. Amma kalman giya shine almuskir, abin da yake sa maye, shi almuskir kenan. Amma kalman hamar shine idan aka mase inabi ya yi ruwa, sawa'an ya riga ya zama giyan ko bai zama giyan ba. Yanzu malam na tambayan menene hukuncin shi a musulunci. Sai sa ka saba cin hamar giya, in ka zo za ka fassara wannan, kar ka fassara shi da giya, ka fassara shi da masasshen abin ganga, ruwan inabi, ka ce ruwan inabi. Hukuncinsa malam yake tambaya, warimadun najisi, menene hukuncin tokan najasa? Abin ga najasa ne asalin shi, sai aka kona hal ya zama toka, to tokan shi ma me ya hukuncin shi? Shin shi ma najasa ne ko ya fita daga hali shi na najasa don an kona? Sa'an nan wadukhanuhu, menene hukuncin hayaki na najasa? Ka zo ka iske ana kona najasa, kana sayi wurin hayakin yana tashi har ya kama riganka, wanda in ka susura kana jin warin hayaki, alhali abin da ake kona wannan da shi. To hayakin da ya shige ka me hukuncin shi? Shi ma hayakin ya zama najasa, ya zama dole sai ka sake riga tukuna, ko kuma bai zama dole ba? Wannan shine tambayan da malam yake yi anan. Waddamul lazi lam yusfa, da kuma jinin da bai zuba. Jini da bai zuba, hanta jini ne amma ba mai zuba ba ne, ko da jini ne amma ba mai zuba ba ne. In an yanka dabba cikin jijiyoyin akwai jini amma ba mai zuba ba ne, to me hukuncin jini da bai zuba? To aljawab shine jimun din. Almazkuratu, wa'annan ababa da aka ambata yanzu na daga jimad, sandararren abu, da labanil adamiyi, nonon dan adam, da fadlatul muba'i, da kashin dabban da aka halatta ka ci, wa mararatuhu, da kuma madaci, wal qalas, da tasowan amai na farko kamin abinci, wal qai'u, da amai, wal miski, da laretan barewa, wal hamru, da kuma nannagaggen giya, ko kuma inabi, wa rimadun najisi, da ainihin toka na najasa, wa duhanuhu, da hayakin najasa, waddamul lazi lam yusfa, da kuma jinin da yake baya kwarara baya zuba, menene hukuncinsu? Malam ya ce aljawabu, jawabi, almazkuratu, wayannan ababa duka da aka ambata, hiya aidan min al'ayani tahirati, suna daga cikin dangin ababa masu sarki, amma bishirutin fi badiha, sai dai akwai wa'yansu sharadi a kan wa'yansu ababa daga cikinsu. Bi ma'ana dukkan ababen da aka ambata aka yi tambaya kai, asalinsu suna da salki, idan sun taba ka ko jiki ko riga ko suna wuri, in kai sallah da su babu laifi. Illa wa'yansu daga cikin ababen nan akwai wa'yansu kaidi da malam zai bayani. Shi ne ya ce na 18 yanzu, aljimadu huwa aljismu allazi laisa bihayyin. Idan aka ce maka aljimadi, sandararren abu, shine wani abu? Aljismu shine jiki, allazi laisa bihayyin, jikin halittan da ba abu ne mai rai ba. To duk jikin da babu ruhi a cikinsa wanda yana motsi, shi ake kira jimalan. Wa huwa munfasilun anil hayyi, wannan abu ya rabanta dangane da abu mai rai. Fa yashmalun nabat,
don haka in aka ce aljimad ya tattara duk abin da bai da rai, a wannan magana ya gama dukkan annabati, kowane dangin siro shi ake kira nabat, bi anwa'ihi, dukkan dangin nau'in siro duka yana daga cikin abin da ake ce da shi jimad, sawa'an ganye ne, itace ne, duk wani abin da ke sira daga kasa jimad ne. Don haka sallah bisa kan ganye halal ne, ko da ka dibi ka sa aljifunka za ka yi sallah da shi ba komai, in ya taba jikinka za ka yi sallah ba komai. Sannan mala ya ce kuma wa jami'u ajza'il ardi, da dukkan dangin abin da ya shafi kasa, ko da an tono kasa ne aka fito da shi, sawa'an kilin ne, zinariya ne, sanadarin yin karfe ne, farin wuta ne, su ake kira ajza'ul ardi. Duk abin da ya shafi dangane ne da yake asalin shi daga kasa, shi ma abu ne da yake tahir mai sarki, kama takaddama, kamar yadda ya gabata in ji mala. Sannan kuma wal ma'i'at, da narkakkun ababa, abin da yake ruwa-ruwa shine al-ma'i'at, asalin shi daga ma'u, daga ruwa ne. Shi yasa duk abin da yake narkakke ne, abin da yake ruwa-ruwa ne, to shi kuma hukuncin shi hukuncin abu mai sarki. Sai malam ya ce kalma'i, kamar ruwa da muka sani, wa zaiti, kamar mai narkakke. Amma sai malam ya ce walaisa min hallabanu, amma banda nono a ciki, ko da yake nono shi ma abu ne ruwa-ruwa, amma ba shi cikin abin da yake sandararre, ba shi ciki, domin nono ya fito cikin wani abu mai rai ne. Mun lura da kyau, kasancewar nono ya fito cikin wani abu mai rai, ko da yake shi ma ruwa-ruwa ne, to ba shi cikin dangin ma'i'at da muke magana a kai yanzu. Wasaman, da kuma man shanu, mai da yake daskararre, wa asalin nahali, da kashin kudan zuma, fa innaha laysat min aljimadi. Wa'annan ababa, nono da man shanu da kashin kudan zuma, ba su cikin abin da ake kiransu jimad, limfisaliha anil hayawani, domin sun fito ne daga jikin dabbobi. Sai in aka ce jimadat, tahirat, to aka ce ma'i'at, abin da yake ruwa-ruwa, ko da kashin zuma karkace shi ma ruwa-ruwa ne, ko da man shanu karkace shi ma ya narke, ko da nono rago ko rakumi karkace shi ma ya narke. Su ba su cikin wa'annan jimadat, don sun fito ne daga alhayawan, daga cikin dabbobi, kalbaidi, kaman kwai. Sannan malam ya ce a nan kuma wa yustasna almuskir, su ababen da yake ruwa-ruwan da aka ce dukkansu salkaka ne, ana yin istisnayin almuskir, abin da ke sa maye. Idan abin yana sa buguwa, to ya zama najasa, bai yiwuwa kai sallah yana jikinka ko yana kan tufanka, ko kuma ka gan shi a kasa a inda za ka yi sallah. Idan ya zama na abin ruwa ne amma yana sa maye, to ya fita daga cikin wanda muke magana cewa abu mai sarki. Shine ma'anan wa yustasna, ana yin istisnayin almuskir, abin da ke sa maye, min aljimadi, ko da asalin shi daga cikin sandararru ababa ne. Kaman giya, idan aka kawo inabi aka mase ya zama ruwa, aka ajiye shi zuwa wani lokaci, alkawalikin ciki ya taso, ai kaga inabi abu ne da yake sandararre, amma da aka masa ya zama ruwa, ya shiga cikin ma'i'at, halwa yanzu yana cikin tahirat, amma da alkawalo ya zo ciki, in ka sha ka bugu, to ya zama najasa. Sannan mala ya ce wala yakunu illa ma'i'an, kuma wayan gaba ba shi abin bugu wannan baya kasancewa sai abu ne da yake ruwa-ruwa, kal mutakhisi min asiril inabi, kamar wanda aka riko shi daga nikakken inabi, an tashi inabi ya zama ruwa. Wa huwa al-khamru, shine abin da ake kira khamru a lugar larabci. Aw min naki'iz zabibi,
ko kuma wanda aka taso shi daga tasassen alzabib shine busasshen inabi idan sun cire kwallon shi nan suka ajiye shi ya bushe to shi suke kira zabib, amma yayin da yake danyen shi daga itace to shi suke kira inab. Awit tamar, ko kuma wanda aka mase da ruwan dabino, au gairi zalika, ko amma duk abin da ke kama da irin dangin wa'annan ababa duka sun shiga ciki. Fa innahu najisun, matukan ya sa maye to ya zama najasa. Sai sa illan da ke ciki a nan, imma ya zama mai sarki ko najasa shine lokacin da alkohol ke ciki. Idan ya doki alkoholin ko an sa ne ko daga kansa ne alkoholikin ta fito, wanda da zarar in ka sha zai dauki hankali to ya zama najasa. Ina fatan karatun ga yayi wadiya. Mala ya ce fa innahu najisun, to ya zama najasa. Wa yu'addu sharibahu, kuma in mutum ya sha za a yi mishi haddin mashaya. Haddin mashaya za a yi mishi bulala 80. Wannan shine ijtihadin Sayyidina Ali karramallahu waj'ahu. Yayin da mashaya in sun sha giya a farkon musulunci sai a zo a bubbuge su da takalmi a daddake su, babu haddi iyaka na kaza za a yi musu. Hal ya kai zamanin Sayyidina Umar ya sa aka yi ma wani mashayi bulala sai ya mutu. To sai suka taru sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan menene haddin mashayi idan ya sha, menene abin da ya kamata a yi mishi. Kowa ya faji ijtihadin shi. Sayyidina Ali ya ce bulala 80. Amirul Mu'minin ya ce daga ina ka samu wannan hukunci? Ya ce iza shariba hazaya, wa iza hazaya kazafa, wa iza kazafa wajaba alaihi 80 jilda. Ya ce in kaga mutum ya bugu sai ya fara surutu, a cikin surutun shi kuma kaga ya yi kazafi, ya ce ma wani shege, ya ce ma wani dan zina, mutum ya yi kazafi ko bulala 80. To sai aka saya kan bulala 80 bisa kan wannan ijtihadi. Don haka almuskir, abinda ke sa maye duka, to najisun najasa ne. Sa'an nan mala ya ce wayu haddu sharibahu, in ma mutum ya sha za a mishi haddi, amma bihi lafil hashishati, sabanin ganye ko da ya sa maye ba najasa ba ne, amma ba wai ba za ma bulala ba. Abinda yake ganye ne yana sa maye, to shi ka sha bulalan maye amma ba najasa ba ne. Ina fatan kun fahimci difference. Abinda yake ruwa ya dauki alcoholic, to shi ya zama najasa. Amma ganye ko da in ka zuka ka bugu, to wannan ganyen ko yana aljifin ka kai sallah, sallan ka nan. Amma akwai giya aljifin ka kai sallah, baka da sallah. Da fatan kun fahimta. Ba na jin ku da kyau. Wal afiyun. Okay, no problem. Babu laifi, yayi kyau. Wal afiyun, abinda ake kira afiyun wani siro ne da yake tasowa, wanda ka gan shi gulli-gulli haka, idan an saga shi aka mase wani farin ruwa na fitowa. Mafi yawancin kayan gari da suke shakawa hancin nan daga shi suke yin shi. Dangin kwaya ne na siro da yake fitowa wanda ana yin maye da shi. To shi ma abu ne mai sarki, ko da yake sababi ne na a samu kayan maye, domin asalin shi ganye ne. Sa'an nan kuma wasakran, sakran shi ma ganye ne wanda yana da poison a ciki, sa'an nan kuma yana sa buguwa. To wannan ma abu ne mai sarki matukan yana ganyen shi. Amma abin da ya zama ruwa ne, in ka sha ka bugu to shi najasa ne. Amma abin da ke sai bisa kan hasalin shi na ganye, wanda ba an tada shi daga wani abu ba ne, to shi ba najasa ba ne. Amma in ka bugu akwai bulala. Ina fatan magana ya yi wadiya. Wa nahawaha, da duk abin da ke kama da su na daga alhashish da afiyon da sakran, su dukansu fatahirun, wa'annan ababa ne masu sarki. Li'annaha min aljimadi, saboda dukansu suna daga cikin aljimadat. Amma wa yahrumu ta'atiha, a sarrafa shi
zuwa ga abin da zai sa maye ya haramta. Menene sababi? Litagyibi hal aql, domin yana canja hankali, yana gusar da hankali ga barin kasancewanka mutum. Tunda ka sha ya fidda hankalinka, to ya shiga cikin wa'annan ababa wa'anda ake maganansu na cewa kaya ne na maye. Watakila in kuka gana ta off sai ku alaiti na don na ga ya bani wani sa'in haka yanzu ga. Litagyibi hal aql wala yahrumu tadawi biha, amma yin magani da irin wannan ganye ba haramun bane. Amma a ina? Fil jasadi, fi zahiril jasadi, a jikinka. Yin magani da shi a jiki ta waje halan ne. Afiyon, wannan dangin siro da ke sa maye, da dukkan ashish shine ganye na wiwi, idan za ka narka ka dibiya bisa kan wani kurjinka ka warke, ko ka shafa jikinka saboda wata cuta ka samu lafiya, halal ne kuma ba najasa ba ne. Amma in kai amfani da shi ka zuka ka bugu, to lokacin za ka sha haddi. Don haka malam ya ce wa'annan ababa duka fatahirun, salkaka ne, domin suna daga cikin aljimadi, suna daga cikin jimadat wanda yake saddararru ababa. Wa ya harumu ta'atiha, amma amfani da ita a sarrafa ta litagyibi hal aqli, domin tana gusar da hankali, ya haramta. Wala ya harumu tadawi biha fi zahiril jasadi, amma yin magani da shi a fatan jikin mutum a waje ba haramun ba ne. Na 19 malam ya ce walabanul adamiyyi, nonon dan adam, mace ta haihu mammanta idan ya an tase nono, abu ne shi ma tahir, abu ne mai sarki. Walau kafiran, ko da kafira ce, to nononta abu ne mai sarki, don ya taba riganka ko ya zuba kasa ba zai hana ka sallah a wurin ba. Sannan kuma walabanu gaira muharramil akli, da nonon dabban da ba hana ka ci ba, kamar shanu, kamar rago, kamar hakuya, da duk abin da ya kama da wannan, su kuma nononsu abu ne da yake tahir. Amma nonon dabban da aka haramta kar a ci, ita nononta najasa ne. Nonon hinzir najasa ne. Malam ya ce walau makruhan, ko da dabban nan cinta makaruhi ne, in dai ba an haramta ba, to nononta abu ne mai sarki. Kalhirri, malam ya ce kaman kyanwa. A ganin malam, kyanwa na daga cikin makaruhat. Ba yi ne ba. Abin ya mutu. Ya Allah. Ku bari in samu su ba. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullah. Yanzu mu biyar kenan na expecting tare da uku kuma. Masha Allah. To, walabanu gairi muharramil akli, da nonon dabban da ba haramta maka ci ba, shi ma abu ne mai sarki. Walau makaruhan, ko da cin wannan dabba makaruhi ne. A cikin karatun jiya ya gaya mana kare haramun ne, amma wani kauli sun ce makaruhi ne. To in ka doki ra'ayin cewa kare haramun ne, to nonon kare najasa ne. In ka doki ra'ayin cewa kare makaruhi ne, to nonon kare ba najasa ba ne. Haka kuma wanda suka yi magana game da cin doki tsakanin wayanda suka haramta ko suka karhanta, da kuma alfadari da ainihin jaki.
malikawa suna ganin haramcin cin su saboda ayan suratul nahli da Allah ya ce wal haila wal bigala wal amira Allah ce li tarkabuha wa zina wa yalukum ma la ta'lamun Allah wai yayi ne don ku yi ta hawa ba don ku yi ta ci ba amma baban da za a ce a ci sha ce wal an'ama dabbobin gida su ne Allah ya ce ku ci amma da Allah ya je maganan wal haila wal bigala wal hamira sai ya ce li tarkabuha saboda haka Imam Malik yana ganin ba kayan ci bane don haka yana ganin haramcin su to amma a cikin ijtihadin malaman malikawa kuma da yawa daga cikin maluman malikawa suna ganin hilafu zalik don haka kauli biyu na kansu abin da nake son ku fahimci a nan cikin mas'alar nan duk dabban da aka ce cin shi haramun ne alal itlaq kamar inzir to nonon shi kuma najasa ne dabban da aka ce cin shi makaruhi ne in mun doki ra'ayin cewa kare makaruhi to nonon kare ba najasa bane amma da za mu sa shi cikin muharramai to da shi kuma ya zama najasa to haka kuma kyanwa akwai malaman da ke ganin kyanwa haramun ne akwai masu ganin kyanwa makaruhi ne saboda hadisi wa kullu zinabin min siba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dabbobin da ya haramta shine dukkan dabban da ke da akorin farauta irin akoran zaki da ke kama da irin wayannan wayansu malamai na ganin su cikin haramu wayansu malamai na ganin su cikin makaruhat wayanda suka haramta to nonon su najasa ne wayanda suka gani makaruhi ne to nonon bai zama najasa ba sai sa bambancin ya zama najasa da rashin najasa shine halaccin ci ko karhanci ko haramci sai sa abin da yake halan ko makaruhi nonon shi ba najasa bane abin da yake haramun nonon shi najasa ne Allah shine masani to anan mala yace kalhirri kaman kyanwa wasabi'i da dangin zakoki duka abin da yayi damusa kyanwan daji da duk abin da yake bada wannan ana kiran shi asiba wayannan sune asabi amma mala yace bihilafi labanil muharramil akli to kaga bayani fili sabanin dabban da aka haramta cin shi nono wannan dabba shi haramun ne sai mala yace kalhinziri kamar nonon alade fa huwa najisun wannan kan najasa ne sai na 21 kenan ko wa fadlatul mubahil akli kashin dabban da aka halatta maka kaci ba najasa ba ne ka taka kashin akuya sai ka yi sallan karshe ba komai in ka samu ka dan gogoge kashin rago kashin shanu duka min rausi arraus shine kashin wanda ke fita ma waɗannan dabbobi amma ana raba shi guda biyu shine dabban da ke da akaifa wa ba'arin shi ma kashin dabba ne hawa yau dabbobin da ke da kwalfato suna shi su larabawa suke kiran shi haka wa baulin da fusarin waɗannan dabbobi duk ba najasa bane kai alwala ka taka ainihin fusarin dabban da ya halatta a ci to babu laifi kai sallah da shi sa'an nan kuma wa zabalin da turoson addajajati kaza saboda kaza ita ba ta fusari kashinta da fusarin tare suke zuwa sai sa ita shara take fitarwa lokaci guda to wa zabalin dajaji da kashin kaza yanzu dai kun gane magana ko da kashin kaza wa hamami da kuma na tantabara wa jami'i tuyur da dukkan kashin sunsu mai fuka-fuki da yake tuma nauyin tuyur duka da wayannan kashin su duka ba najasa bane amma da sharadi menene sharadin malam tasta'milun najasata matukan ba ta amfani da cin najasa kaga kaza na cin najasa idan kaza ya ci najasa to kashin shi najasa ne amma kazan da aka kebe shi aka bashi masara shi kashin shi ba najasa bane ku fahimci bambancin magana matsala ne da yake bukatan almajiri ya kiyaye shi kwarai da gaske yanzu ka ce kashin kaza ba najasa bane ka bata magana ka kuma sa dukkanin dabbobi daga cikinsu agwagi amma agwagwa tana cin najasa kaza kuma kun bar ta gida tana kiwo cikin gota take cin kashi da susa da sauransu to saboda shi
hatta agwagwa da kaza in dai an bar su ne suna kiwo cikin najasa, idan an kamo su ba a yanka su nan, ana zuwa a daure su ne a bar su gida kwana 3 ana ba su masara da ruwa mai kyau, sannan an yanka tukuna naman su yake zama nama mai sarki. Amma ka bar shi cikin najasan sannan ka zo ka kamo ka yanka, wayansu malamai na ganin kamar ba za a ci ba, saboda duk abin da ke cikinta yanzu najasa ne tukuna. To wani lokaci in kana karatu kana ganin irin wayannan matsaloli, sai ka ga an barka an jana tambayan ka ya sunan Abu Lahabi, in ka ba da hansa ce ya sunan matan shi, in ka ba da hansa ce ina mamakin ikon Allah, don abin da kake rayuwa da shi ya kamata ka sani, don ka yi ibada kar ka je lahira ka je ka shiga cikin trouble. Mutum bai ma san akwai illa ba. Yanzu haka mutane da yawa ba su san difference in kashin kaza mai cin najasa, kazan gida ina nufi, da kazan agric ba. Mutane da yawa ba su sani ba. An ce mai kawai kashin kaza ba najasa ba ne, in ya taka kashin kazan gida ba ko ya kashi ba ruwan shi. Alhalin kazan da ke cin najasa na torosonta, bi ma'ana kashin wannan kaza najasa ne. Don haka malam ya ce malam tasta'milun najasata, matukan ba ta cin najasa, amma fa inista amalatha aklan aw shurban, idan kazan ko tantabaran ko wannan sunsun tana amfani da najasa aklan, imma tana ci ne, aw shurban ko ruwa ne da take sha, to fa fudlatuha najisatun, lokacin kashinta najasa ne. Duk dabban da najasa yake ci to kashin shi kuma najasa ne. Wal fa'aru min al mubahil akli, al fa'ar bera yana daga cikin abin da aka halatta ka ci, to amma su suna irin wannan magana, suna maganan abin da mu muke ce ma kyanberi ko kuma beran bature, yan Newtown inda Gaza na kusa, beran masa su suke cewa, ko ba san fadi an karawo su gane ba. To wa'annan bera yana daga cikin abinda mubahil akali, cin su ya halatta. Ko na ma bace inda nake fa, fi lafi jirabi na fa fujratu walim tastamu min najasa. To wal fahr min al mubahi najas, min al mubahi, bera ai yanzu kun gane wannan bera ko, yana daga cikin mubah, ababen da aka halatta ka ci. Fafadlatuhu, shi ma kashin beran masa ko kyamberi ko abin da ke kama da wannan ba najasa ba ne, illam yasilin najasa, idan najasa ba ta kai, illam yasilin najasati, haka rubutun yake wurin ku ko? Illam yasilin najasati, idan ya zama na bai kai ga samun najasa yana ci, idan yana samun najasa yana ci, shi ma hukuncin shi hukuncin kaza ko tantabara ko kuma agwagwan da ke cin najasa. Li'anna sha'nahu isti'malun najasati, saboda sha'anin irin wannan dangin nau'in bera shine yin cin najasa. Kaddajjaji, kaman kaji suna cin najasa. Bihilafil hammami, amma sabanin tantabara, shi tantabara baya cin najasa. Wa nahwihi, da abin da ke kama da dangin sunsu irin tantabaru ba su cin najasa. Fala yukamu bi najasati fadlatihi, don haka abin da ya shafi tantabara da dangin tantabara ba a hukunta cewa abin da ya fito daga tantabara najasa ne. La yuhkamu bi najasati fadlatihi, ba a hukunta najasan abin da ya fito na kashin tantabara, illa iza ta hakkaka, sai dai idan ya tabbata maka lalle cewa wannan tantabaran najasa take ci. In ka samu tabbas, to lokacin kashinta ya zama najasa. Au zanna isti'malahu lin najasati, ko kuma kazzaci cewa tantabarun ga dai abin da susan da suka fito cikin kashin ga shine abincin tantabaru. Idan kana da wannan zato mai karfi, ko kana da yakinin cewa tantabara da dangin shi suna cin abin da ya shafi najasa, to kashin su kuma ya zama najasa. Ina fatan maganan yayi wadiya. Yanzu kaza, tantabaru da dukkan dangin su kashin su asali ba najasa bane, da sharadin ba su cin najasa. Idan akwai tabbas sun ci najasa,
kashinsu kuma ya zama najasa. Shi ne hulasan magana. Na 22 wa mararatu gairu muharramil akli, da madacin dabban da ba haramta karkaci ba. Ai mun san madaci ai wani ruwa yalon da ke jikin hanta idan an yanka dabba yana cikin wani ɗan karamin fata, shi ake kira madaci. To duk dabban da ba haramta maka cin shi ba, to madacin shi kuma halal ne. Wa mararatu gairu muharramil akli min mubahin au makruhin, wannan dabba shin an halatta ko an karhanta? In makaruhi ne madacin shi ba najasa bane, in halal ne a ci madacin shi ba najasa bane, amma idan haramun ne a ci to madacin shi najasa ne. Wal muradu biha almahul asfari, abin nufi da madaci shine wani ruwa yalo alqa'inu fi jildati, wanda yana kasancewa ne a cikin wata fata alma'alumati lil hayawani, wanda wannan fata yana dangane sanannen abu ne da ake fitarwa a cikin dabbobi idan an yanka su. Yanzu mun samu minti ya kai 40 da wani abu. Menene ra'ayinku, mu tafi gaba ko mu saya? Saboda masu aiki gobe, amma ba haka ba ni ban da problem. Ku bar mu don kara takadan. Wal qalas, da kuma tasowan ruwan ciki ko abu da ke kama da amai amma ba abin da ya fidda abinci ba. Wa huwa ma takzifuhu al-ma'idatu, haka za ku karanta shi. Shine abinda al-ma'idatu, ruwan cikin mutum na hanjin mutum, takzifuhu take tofar da shi min al-ma'i, na danganin wani abu kamar ruwa-ruwa, inda imtila'iha, yayin da tumbi ya cika sosai takan tada irin wannan abu, to ita ake kira qalas, ita ma ba najasa bane. Wal qai'u, da amai ba najasa bane iza lam yatagayyar an halati ta'ami, idan abin da ya fito na aman nan bai sake ba daga sifan abincin da ka ci. Masara ka ci ka amaye masara, to shi kenan ba najasa bane. Sakwara ka ci da zai fito ya fito gulli-gulli shi masara sakwara ba najasa bane, amma da ya fito ba ka iya bambanta masaran da sakwaran da menene, to idan ya sake kenan, tunda ya sake ya zama najasa. Shine malam ce iza lam yatagayyar, idan bai canja an halati ta'ami, gabarin sifan nauyin abincin da ka ci ba, biha mudatin au gairiha, imma da murdan ciki ne ko asidin ciki ya tashi yasa ka fidda amai, au gairiha ko wani abu ne sababin fidda amai, ko da ya sanka ne kasa kai amai da karfi. Ka san mutanen mu suna wura yake suna so su te sik da karfi, yana wura yake shi ya shiga ya sa hannu shi yayi amai da karfi by force. To duk sababin abin da ya fidda amai, idan bai sake abincin ba, to aman ba najasa bane. In ya sake abincin, aman ya zama najasa. Fa in ta gayyara, idan ya canja daga sifan abincin da ka ci, fa najisun, a lokacin amai ya zama najasa. Na 25 almisku wa fa'aratuhu, shine raraitan barewa, da zuna muku bayani abin da ake kira misk, da kuma fatan shi da yake cikin tannan. A nan ga fa'aratuhu kaka ce beran barewa, barewa bai da bera. Shi wannan abin jinin da ke cikin shine misk din, amma fatan da ke contain jinin shine fa'ar din, a lugan fukaha. Malam Hassan yana ji na kuwa? Limamai nan dole ne mu yi kokarin kula da wayannan ababa sosai. Idan ba haka nan ba sai ka yi magana sai ka ga yaro kankan ya yi hakan ganga ya sa kan shi kasa. To, wal miski wa fa'aratuhu, da ainihin raraitan barewa, ita jinin ba najasa bane, wa fa'aratuhu, da kuma kisin ainihin fatan da yake cikinta. Wa misluhu al-zibad, misalin shi kuma shine gezan nan na kyanwan daji. Dabbobi da yawa suna da irin wa'annan, su ma idan an yanke su daga wannan dabba ba a kiransu najasa. Sa'an nan kuma wal hamr, da nannagaggen inabi,
yasa kar ku fassara hamur da giya gaba daya, no, da inabi da aka matse shi ya zama ruwa, idza hullila, idan aka tantance shi aka fidda alcoholic a ciki ya saura zallan ruwan inabi wanda bai sa maye, to shi ma ba najasa bane. Au ujira, ko kuma aka daskare shi, shine an freezing shi har ya fidda alcoholic da ke ciki. Bi fili fa'ilin, shin wani ne ya tase ya fidda alcohol, fa innahu yasiru ta'iran, a lokacin zai zama abu ne mai sarki. Wa aula law tahallala aw tahajjara bi nafsihi, amma abin da yafi da shi da kanshi ne yayi kufan hal ya fidda abin duka, ko kuma ya daskare da kanshi ya fidda abin da ke kawo maye a cikinta, to lokacin ya zama mai sarki. Amma matukan kayan mayen na tare da shi to bai da sarki. To saboda haka alhamar a nan ganga ruwan inabi ba giya ba. Akwai mushkila da aka samu cikin hadisi da wani mutum yana kawo manzon Allah ruwan inabi, yayin da Allah ya haramta giya da ya kawo, annabi ya ce da shi Allah ya haramta giya. Idan an ajiye ruwan inabi in yi kwanaki yana zama giya a lokacin. To yanzu gashi mun samu mutane na cewa su Buhari suna rawaito hadisi cewa da annabi na shan giya. Saboda har ga an ce hamur a wurin shi, an ce hamur bai san komai, bai san sunan shi ba, sunan shi giya. An kawo sai na Umar yana tafiya za shi haji, bisa kan hanya wani ya bashi hamur ya sha na daga zabib. Shi yasa shi an ce hamur, shi bai san komai ba, sunan hamur giya a wurin shi. Isa shi na Umar gashi nan ko rawaito cikin littafi ko yana shan giya. To wannan shine mushkilan al'umma yanzu. To don haka nake so in tantance muku original lugan da kanshi. Ku san lugan, ku doke shi a haka, ku fassara shi a haka, domin mu fidda kanmu cikin musiban da muka samu na muna malanta. Mutane sun shiga wayansu ra'ayi da wayansu akidodi wanda la haula wala quwwata illa billah, ba mu san inda za su ba, sai dai Allah ya kwace mu kawai. Don haka responsibility ne bisa kanku yan uwa al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan zamani. Dole mu yi wannan karatun nan da muke yi, dole shi ne, kuma dole ne mu isar da shi ma al'umma, mu yi mu sikiyo kanmu, mu sikiyo family mu sikiyo sauran al'umma. Idan ba haka nan ba, abin da ke faruwan nan ba kyau. Iyayen mu Allah ya saka musu da alheri, zamanin su baka jin wannan shiriri tan garuka, domin malaman su malamai ne, imani da Allah ya dame su, ba dogon karatu ba. Sai yasa abin da aka gwada musu na addini sai suka saya kai, Allah ya taimake su kuma suka yi lafiya, suka kare lafiya. To mu dai mun zo za mu karshen zamani, to dole irin wayannan fitintunu su yawa. To Allah ya kiyaye. To sai na 17 na tama muka yi wannan, sai mu dakata ko kuma mu kare dai wannan page da yake hannunmu. Wari madun najisi, da kuma tokan najasa, kazzabal, kazzubal ko zabal, duka ka yi haka ba komai. Kaman tokan bola, bola ne aka kona shi. Ai ka san bola wuri ne da ake zaton najasa wurin kowane iri. To shi aka kona bolan hal ya zama toka. To tokan shi yanzu tunda da wuta ne aka kona shi hal ya zama tokan, to ba najasa bane. Amma da wani mashin ne aka nika shi ya zama toka, to da tokan kuma najasa ne. Amma in wuta ne ya kona shi hal ya zama toka, to tokan lokacin ya fita gabarin najasa. To sai malam ya ce kaman bola, warausi, ko kuma kashin dukkan dabban da muka yi magana a yau, wanda aka ba mu dama muka yi maganan kanshi. Warausin najisiyin, da kashin abin da yake yana cin najasa, kashin dabban da ke cin najasa, to shi kuma idan an kona shi, to shi ma ya fita gabarin najasa, tokan shi ba najasa ba ne. Amma malam ya ce nan, wata kuyi da taharatu rimadun najisi, an kayyade kasancewan tokan najasa ya zama abu mai sarki, bima iza akalatun nar, da tokan da wuta ne ya kona, ba da wani abu ne aka mai da shi toka ba. Idan ka kawo wani chemicals ne ka zuba ma bola ya narke ya zama toka, to tokan halwa yana kan najisan shi. Mun lura ko?
ya zama tokan nan malam ya ce a nan ga an kayyade shi birimajin najisi da tokan najasa bima iza akalat hunna najasan da wuta ne ya kona shi kar mu yi ausan mutanen can da mu ce wuta ya ci shi a'a wuta konawa bu yake yi ba ci yake yi ba yasa karka ce akala ya ci ka ci abin da wuta ya ci ka ci abin da wuta ya kona in wuta ya ce ba ka samun komai wan mahaka ma'ahu ajza'un najasati sa'annan wutan da ya kona kuma ya shafe duka wani asar wayansu alamu na najasa da yake tare da shi bi ilafi ma idza kana rimaduhu lahu nau'un salabatun amma sabani da za a ce tokan nan da ya saura akwai wani nauyi na daskarewan najasa tare da shi to fa huwa bakin ala najasatihi a wannan lokacin ya saura bisa kan sunan shi najasa ko da ya zama toka tunda da aka kona shi ya zama toka amma sai kana ganin alaman jini kana ganin alaman kashi kana ganin alaman fusari to halwa yau yana kan sifan shi na najasa amma ya zama zallan toka kuma da wuta to najasan ya fita gabarin shi sa'annan kuma walwaqud almutanajjis fa innahu yutahhiru bin nar haka kiraruwa ko itace wanda ke dauke najasa a jikin shi shi ma yana zama abu mai salki idan wuta ya kona in wuta ya kona shi ma yana zama mai salki ina cin mun saya bisa kan wannan shafi kenan insha Allah ta'ala Allah ya yassare mana ya karba mana kuma ya sa cikin mizanin aikinmu na kirki ranar tashin kiyama ubangijin Allah ya saka ma dukkanku da alheri ya sa abin da muke karantawa ya amfane mu duniya da lahira wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim ina baran addu'a ku yi makasan mu addu'a kasan Ghana ku kai sallah duka ku yi mai addu'a Allah ya kawo zaman lafiya wayanda za su zama sababi na tada hankali to Allah ya karya su ubangijin Allah ya karya su Allah ya karya su abinda zai zama mana sababi na zaman lafiya ba mu da wani kasashe wannan Allah ya kawo mana zaman lafiya wa zai shugabance mu zamna lafiya Allah ya jagorance mu ya dibiya hannunmu bisa kan hannun shi abinda ke faruwa yanzu Allah ya kawo karshen shi cikin gaggawa to bismillah ina jin tambayar nan